Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel nawa mai albarka wato Sarauniyar Kanawa YouTube channel. In wannan ne zuwanki na farko, dan Allah ka danna mana subscribe sannan ki danna alamar ƙararrawa, hakan zai sanar da ke da zarar na ɗora daɗaɗɗen littattafai na masu kwantar da zuciya. In ba ku manta ba mai saurare, har yanzu ina nan a cikin littafi na mai suna ɓoyayyiyar ƙulli wanda ni Zainab Salihu Yarima na rubuta. In ba ku manta ba, mun tsaya ne a gurin da su Kausar suke cin abinci. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bayan sun kammala cin abinci ne suka kwashe komai na dining ɗin suka kai kicin. Kausar ta fara tsaftace gurin, ita kuma Zara ta shiga domin wanke kayan da suka ci abinci. Yau mai Hajiya ta, wai yaushe ne su Zara za su fara exam? Na ji suna cewa next week za su fara. Okay, ina son in sani saboda akwai gift da na tanadar musu. Sannan ina son su yi jam ne. Kin ga duk sai in result ɗin ya tashi fitowa ya fito gaba ɗaya, saboda ba na son su ɓata lokaci a gurin karatun, saboda kin san yara mata lokacinsu a ƙure yake. Haka ne dadinsu, wai yaushe yaron nan zai dawo ne? Ƙannin shi na ta kewan shi. Ina tunanin cikin satin nan zai dawo fa, kin san sun kusa kammala service nasu, amma na ji yana cewa yana dawowa zai applying Air Force. Ban gane ba Alhaji, wani irin Air Force? Shi da ya karanci aikin jarida kuma? Wai ni ban ji kuna maganar aure ba ne ma kai da shi, ko kuwa bokon zai aura? Ni fa na gaji da ganin shi ba aure, kuma na faɗa maka so nake a haɗa shi da Kausar. What? Kin san abin da kike faɗa kuwa? Me yasa kike ƙoƙarin fallasa abin da ke rufe? Kin san na riga na faɗa miki ko bayan ba raina bana buƙatar yaran nan su san wani abu game da wannan zancen. Kuma na haɗa Kausar da Sadiq tamkar fallasa wani ƙulli ne da sirri da ke cikin family na, kuma bana fatan hakan, kin ji na faɗa miki. Tashi yayi rai a ɓace ya shige ɗaki. Wallahi in dai ina raye Kausar ba ta da miji da ya wuce Sadiq, kuma wannan ɓoyayyen ƙullin da baka so a fallasa sai na bankaɗa shi in dai ina da rai ni Hajiya Laure. Tunda ya shiga ɗaki yake ta Safa da Marwa, tunani ya fara, me yasa Laure take son yi mishi haka? To me nufinta da haka? Ya Allah ya kawo mai mafita, ya kare mai iyalan shi, kar Allah ya nuna mai ranar da yaran shi za su fahimci wannan ɓoyayyen ƙullin, ya ƙara haɗa mai kansu su zama tamkar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A haka ya hau kan bed ya yi addu'a ya kwanta. Lagos. Wai ni Sadiq ya maganar komawanka gida ne? Na ji baka ce min komai bane. Hotunan da suke hannun shi ya ajiye, ya mai da kallon shi akan abokin nashi, sai lokacin na ƙare mai kallo. Chocolate color ne, don ba za a kira shi fari ba, but skin nashi yana glowing tamkar na jarirai. Dogo ne amma ba can ba, yana da siririn fuska mai ɗauke da dogon hanci wanda ya dace da fuskan shi. Yana da limsassun sexy eyes haɗi da madaidaitun lips ɗin shi, ga wani zagayayyen saje da ya ƙara ma fuskan shi kyau. Bai tsayawa lissafa muku kyan shi, ɓata lokaci ne. Abokina, soyayya ba ta min adalci ba, ta rasa ina za ta jefa ni sai gurin ƙanwata kuma jinina. Me yasa? Please ka faɗa min me yasa haka? Dama mutum na jin haka ya ji yana ma ƙanwar shi wanda suka fito ciki ɗaya soyayya irin ta aure? Ka faɗa min mana. Ka yi shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq, lafiyanka kuwa? Ta ya za a ce mutum ya so ƙanwarsa so irin na aure? Kai ina, ko a labari ban taɓa jin wannan ba. Ka dai ƙara tunani, zallar shaƙuwa ne yasa kake jin haka a zuciyarka. No Ahmad, ina jin in ban auri Baby Zara ba, ba zan iya rayuwa ba. Ita ce rayuwata, ita ce farin ciki na. In ban aure ta ba zan iya rasa raina, ko in shiga wani mummunan hali. Wai ya kake faɗin haka ne Sadiq? Ya kamata ka dawo hankalinka ka san me kake faɗa. Ahmad ya faɗa ma abokin nashi rai a ɓace. Tabbas abokina, sai dai in har ba ciki ɗaya kuka fito da Zara ba. In dai haka ne, akwai wani ɓoyayyen al'amari a tare da ku, dole ka bincika. Dafa kafaɗan Ahmad ya ce mai, Ahmad, tabbas Zara ƙanwata ce, daga ni sai Zara sai Kausar. Ka san Zara da Kausar 'yan biyu ne, sanin kanka ne. Mun fi kama da Zara sosai akan Kausar da Mami, domin Kausar da Mami ta fi kama, shi yasa Mami ma ta fi sonta. Lokacin ina makaranta na dawo na tarar da Mami ta haifi su Zara, na yi farin ciki sosai. Nan a lokacin ina son in ga ina da ƙanwa. Da Mami ta tashi sai ta haifo min har ƙanne biyu. Tunda Mami ta samu ciki, Dadi yake ta farin ciki har ranar da ta haifi su Zara. Lokacin ina da shekara 8 a duniya.
To makarantar da dadi ya kai ni shine mafi tsada a garin Zaria kuma kwana ake yi sai weekend zaka zo gida. To dawowa na weekend na tarar da mami ta haihu. Tun daga lokacin na ɗora idona a kan Zara, na ji wani soyayyanta da ƙaunarta a raina. Har rana irin ta yau da nake faɗa maka wannan zancen abokina, kuma kullum soyayyarta ƙaruwa take a cikin raina. Ajiyar zuciya Ahmad ya yi. To ni dai abokina, ban san kuma mai zance maka ba, dan ni gaba ɗaya lamarin naka ya sa ni a cikin tunani da kokwanto mai yawa. Sai dai kawai mu ci gaba da addu'a. Insha Allah abokina, bari ma in kira mami, na san yanzu suna nan suna cin abinci da 'yan matanta. Assalamu alaikum mami na. Amsa mai ta yi haɗi da faɗin my only yaro na ɗaya tamkar da dubu. Da fatan kana lafiya, muna ta kewanka, yaushe za ka dawo? Ni ma ina kewar ku my only mami na, ina ganni na. Ga Kausar nan kwance asmanta ya tashi, ita kuma Zara tana kicin tana wanke-wanke. Oke, amma mami na ce miki in samo miki 'yar aiki saboda naga kamar aikin nan na ma Zara yawa, kin ga ita kuma Kausar bata cika lafiya ba. Kaga son, dakata, an har ba su saba da aiki tun yanzu ba, sai yaushe kake son su saba? Ko so kake in kai yaran nawa gidan aure a ce ba su iya yin komai ba? Haka ne mami, yanzu dai ba su mu gaisa. Oke ta miƙa ma Kausar. Hello, yaya Sadiq, I miss you too. Don Allah yaushe za ka dawo please? Insha Allah baby Kausar, next week zan dawo. Ina baby Zara, kai mata wayar kin ji? To yaya, tashi ta yi daga kwancen da take ta nufi kicin. Zara, yaya na kan waya. Da gaske, ta faɗa cikin jin daɗi da farin ciki. Harara Kausar ta balla mata haɗi da miƙa mata wayar ta yi gaba. Abinta don ta san in ta tsaya za ta kwashi kayan haushi ne. Hello, yaya na yaushe za ka dawo? Ina ta kewanka, ta faɗi hakan cikin sigan shagwaba wanda ya sanya Sadiq gaba ɗaya jin kasala da wani shauki a cikin zuciyar shi, yayin da duk wani gaba na jikin shi ke kai mishi wani sako zuwa zuciyar shi da kwakwalwar shi. Lumshe ido yayi yana ci gaba da sauraron ta. Hello, yaya na kana ji na kuwa? Na ji kayi shiru ne. Ina jin ki baby na, da fatan ba abin da ke damun ki ko? Mami ba sa takura miki. Kai yaya, wannan wani irin tambaya ne? Ni ba abin da ke damuna sai kewarka, please kai ka dawo, gashi mun kusa fara exam. Da gaske kina kewata? Okay, kar ki damu, na kusa dawowa kin ji? To Allah ya ba ku sa'a my beautiful sister. Amma ki dan dinga taimaka ma 'yar uwanki, kin san Kausar sai a hankali kin ji? Ayya ba komai yaya, insha Allah kar ka damu, duka za mu fita da AA. Ke Zara, ban wayata ki karasa aikin da ke gabanki. Ke kina da abin yi tunda naga alamar bai da nayi. In kun fara waya kamar za ku kwana. Ta amshe wayar ta yi gaba. Sadiq, in ka dawo ina son magana da kai. To mami sai na dawo, bye bye, ya kashe wayar. Dago kan da za ta yi suka haɗa ido da dadi, ran shi a ɓace yake kallon ta. Wallahi Laure, matukar kika fallasa min boyayyar kullun da ke gidan nan a bakin aurenki. Da sauri ta juyo tana kallon shi, fuskanta cike da fargaba ga tsoro. Haba Alhaji, bakin aure na fa kace? Eh haka nace, ya faɗi ya tashi ya bata guri.